da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. Raba ni da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. Alaƙata da kowa ka rushe ruhi sai da shi, so misƙala zarratin min har dal a fitar da shi. A sama kanta idanuna sufi da shi, zuciya ta kar ta gane kowa ban da shi. Raba ni da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. A ƙara tsira aminci gun masani guda, hakka ƙadirhi ala yasin nurul huda. A sada 'ya'yan ɗaki nai da muke jida, albarkacin su jikokin baharun nada. Raba ni da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. Kwaɗayin da nake ta yi manzan Allah ya kula da ni, ya ce mun fatihu mai riyadu zoran dab da ni. Yayi min rawani da kansa a bege yayi min lamini, domin nujaba'u ma'aikin Allah kai da ni. Shirya ɗaya ce kawai ka tashi ka ganka da shugaba, dukkan lamarin da za ka yi ka sashi ya zama ja gaba. Ma'ata kumur rasulu ta zarce faɗin uba, duk wanda ya kankame shi ba shi ba wata fargaba. Raba ni da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. Hana kangara hana bora uƙaɓu takace, farin jaka da uban masana yarji na ce. Kan zulhuda duk rahama duk takace, mai saba'ul masani a ganka a barka dole ce. أفلل خلق الله على الإطلاق منيرني، بشر لا كالبشر غيب غيب دغ غيبني. ko shi bai san iya girmansa ba wannan sirri ne, na baka kaina hadiya duk mulkin ka ne. Raba ni da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. Anbiya'u sun bazama neman ma'aiki duban liyamu, cikar faharin su tsiran su kai ni yasin aidamu. A san ka ake rige a wani wannan ce ban da mu, ya mai martaba cetonka alamun ce da mu. Ya bai wa kututture ya bai wa barewa arziki, ya bai wa damo rabansa hubal ko yayi masa tarnaki. Jaki ya san rabansa karamcin harkan mu biki, kyauta mara gefe kasimu shirya ga muwaffaƙi. Raba ni da komai ka haɗa ni da zatin shugaba. Ya bai wa na duniya ya bai wa na barzau sadiki, kwakutar mutalawifina ga dara hasken haziki. Tambayar kabari shine siraɗi gatan arziki, ilimin ilimi sirrin tarakki ga warkar jiki. Shine ƙarshen kyautar halittar Allah Khaliki, in dai an baka kyauta ta sansa ka gama arziki. An
kare duk bajinta akan sa farkon a shiki, wallahi shi ɗai yake burge ni muwaffaƙi. Rabani da komai kana ni da zatin shugaba. Ilimin ummul kitabi hakika duk ilimin sani, balle na lauhu ko kalamun madadin sani. Wallahi gwaninmu ya take kowa rubaran sani, mala'ul a'ala kuwa leburori fadawan sani. Sarki ɗaya ne sauran suna lissafin hakimai, dokar Allahu tsawa abun gungun azzalimai. Daɗi mai sa a shiɗe sannu gadarar malamai, ka girma a jamaka a sasi gunduka jarumai. Abinda yake fiɗa haka Allah ke babu ja, kan yayi furci zuciyar na ɗarsawa ta yi raja. Afallahu ta sa idan matsiyata sun yi ja, sha kallo matsiraicin zafi kar a ja. Allah ya ɗauki jagoranci jumla kulliya, na dukkan alamina yayi nuni da manuniya. Abika a san sa'ada ya kore maka kishiya, duk wanda ya ja maka to zai sha dukan tsiya. Rabani da komai kana ni da zatin shugaba. Kururuwa nake yi dan Allah shugaba, na ci na in yi begen ka bayan ni ban san ka ba. Ba na azancin Hassanu dan na wuce gaba, usulubin ka abu wannan da zato bai san shi ba. Kanka ake birge zati da ke ya miƙo ba zato, gaskiya baka neman ado sha bege sha ambato. Muda'in fi sama'i wal ardi jirgin fito, maulana saidi a san ka da shauki na mato. Rabani da komai kana ni da zatin shugaba. Ga dai ka asurar ɗan adam amma aikin ka daban da su, da farmar masu shiga dukkan su kai ɗaya ne ka shigar da su. Dan kai aka raya kwa kai niyya a batar da su, su shi yake jama kan gobe ya gargasu. Makurar lissafi ba gaba a gaban ka ba a waje da kai, kowa ya iya kai ne ka koya barbabin da kai. Laushin mutakabbirai a gaban ka ba a aji da kai, kan sakarin Allah yankau ba a zuwa in babu kai. Rabani da komai kana ni da zatin shugaba. Kyautar ka sai ta hatimu ba'i har kunya yake, uwar kudura antar shi a gaban ka rago yake. Hilmullahi a hanafu in yaji kasma yake, kai dai a cikakke ba ka kiri duk bincike. Ya Rasulallahi a tausaya min ni lu'ufinka nake bida, ai min dan faɗi ma ka sani tun kafin in faɗa.
ka ambaci fatihu mai riyadu iyaye na bida ba duba hali da dukka masoya na hada in muku kar ku bar da a kofa durkushi sabilillahi allazi wahid ban kyautar nan ishi dan shahadar maula yasiru da ammaru matsala gushi dan na sumayya shugaba zartar gani da rarrashi a ƙarshe abuwa zan nema sarki ja gaba da yaban da nake maka bayan ni ban san ka ba kuma kun san wannan habbara rabbi ke gadin ta ku kai gaba ba makaho balle mai ido dole san sai ni kan shugaba bani da komai ka ni da zatin shugaba mujahidu san ka ne ya saka ni cikin yabo na miƙo tafuka a zubo min gwaggwabar rabo samun zobe a yatsa sannan ce madadi zubo yi min shaida ni naka ne duk inda na je yabo kai min karamcin ka yayin nan na hisabiya ka ce a yarda a dama a bani kitabiya na samu dace na rayu a birnin radiya na zama kwabcin kafi jannatin aliya bani da komai ka ni da zatin shugaba bani da komai ka haɗa ni da zatin shugaba bani da komai